yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Amarya ke daina kuka a yanzu dai kin zamo amarya. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Ni da farko na sanya Allahu wanda shi yayi dare da rana. Amarya Shi yayi umma har abba wanda yayi mun gani da zina. amarya Shi yayi saniya matata sunan Ali ɗana. amarya Allah ka ban basira in wake ango mijin amarya. amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Ni da ɗasira ka yi salati gurin ma'aikin ka shugabana. Amarya Dan Amina da Abdu Abbas Fatun mazarimina. amarya Ƙaunarsa ce ta sani na rayu har ma ake garina. amarya Ali da sahabu a sanya ango har da amarya. amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Ni ƙanwata matso gare nake zauna mi sallama da kema. Amarya Kin dai ga yanzu kin bar gari kin zama amarya kema. amarya Na san kina da kyawun hali na shaida haka nima. Tarbiyyar umma da abba karki saki kin ji amarya. amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Sunan kima daban yake ko a gidan mu Aisha. Amarya Ki yi riko da hali irin na umman mu Aisha. amarya Ki masala da biyayya dan Allah Aisha. amarya Kin bar gare mu kin zam matar Aminu Gimbiya. amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Aminu ga Aisha nan amana ce mun ka baka kai ma. Haƙuri za ku yi da juna ki kara haƙƙin mijin ki ke ma. Amarya Soyayya gashi yau ti rana na zo bikin ku nima. amarya Fatan mu ku zama lau zaman amana ango amarya. amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Ni da girman mutum idan ba aure ya zama don balani. Amarya Kullum yana a ɗaki da an yi aure ya ce da mani. amarya Aminu a yanzu kam yayi aure yayo daban da sani. amarya Ni dai ina da tau na Halimatu Sa'adiyya. amarya ke daina kuka a yanzu dai lokacin kiyaye. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Aminu ya zamo an gori bar so a ɗaura aure. Idan kun faɗa tsakani na ku kusa sun ta kan kunji. Amarya Aure na so da daɗi sirrin ciki an kacewa hanji. amarya Komai da lokaci in babu ruwa ba a huda kurji. amarya Yusuf ruwa ya ne na gaida
ki daina kuka a yanzu dai lokacin ki yayi. Aisha sarauniyar mata yanzu kin zama ne amarya. Amini ya zamo an guri bar so a ɗaura aure.